Assalamu alaikum wa rahmatullah. Jama'a barkanmu da waraka. Kamar da yadda kowa ya sani wanda yake yawan shiga YouTube, internet, Facebook ga su nan dai da yawa. Kamar hukunci da aka zartar ma wannan baiwar Allah a addininmu na musulunci, wannan shine hukunci mafi tsafta kenan. So amma yanzu a yau Allah ya kawo mu wani zamani wanda idan har kana da hali kai kisa ko kai ga su nan dai da yawa wasu abubuwan da idan kai za a yanke ma hukunci na gidan yaro, ko a kashe ka ko a jefe ka ko a rataye ka ko a yi wani abu. Za ka ga mutane da yawa, so da yawa ba a yi musu hakan, ba za a rataye sun ba, ba za kuma a kashe sun ba, ba za a yi musu wani ma ko gidan yaron ba zai ci ba, sai dai a ɗauka a sunan kawai ai wane yana gidan yari, yana gidan ubansa yana hutawan shi, to akwai kuɗi ko kuma ce akwai alfarma. To kaga a yau kenan ya kamata a ce in dai har za a yi mutane irin wannan alfarma ko wannan adalci, to ita ma matan nan ya kamata a ce an taimaka an mata haka, saboda matan nan ita kanta ta shiga da na sani, ba ta san iya adadin da na sanin da ta shiga ba na aikata wannan abu na kashe shi ba. To ko kai ne ko ke ne a wannan tsautsayi zai iya afkawa ga mutum. Wasu sai kaga suna jin daɗi saboda za a yi an yanke mata hukunci, za a kashe ta ko wani waye sai ga wasu suna jin daɗi. To mutane a kaddara idan kuma kai ne fa, kai ma dole za ka so a yi maka lamani ko wani uzuri. Jama'a a dinga tunani mana. So gaskiya dai ya kamata a ce waɗanda suke irin wani Allah ya ƙara sun gode, sun ji daɗi da aka yi wannan yanke hukunci. Wannan hukunci shine daidai confirm. To amma gaskiya dai akwai abin dubawa ne. A duba dai da kyau a gani akwai abin dubawa. Yawwa, don saboda ko yayanka ne wannan ta kashe, wallahi abin da ya faru a jiya sai ka tausaya ma matan nan. Dole ne in dai har da sauran imani a zuciyanka, wallahi sai ka tausaya mata. Na bar ku lafiya. In na ɓata ma wani rai dan Allah dan annabi ya haƙuri, ba na faɗa ba ne dan ɓata ma wani rai ko wani abun nan. Huta lafiya.